حبيبي محمد حبيب الله ينور. abincin nan da na zauna neman wani tamen haba bari in zauna cin da ciki na ina ake jan keburin nan habawa kai yanzu ba bari ma mu ji haga abincin nan dan sauri in fara ci tun kan yan bakin rai su zo haga inna miyan nan ta ji manza in ake bahariyan habawa ta bari in fara cin abincin nan mu ji da daɗi Allah ƙara baba lafiya. Yan ji abinci abinci. Ai ko bude wani gani Allah ya hamu haɗe. Kai haba ai abinci ba yake siyo abincin nan nawa. Abincin nan nawa. Sai mu gida da ƴaƴan kanya. Baba tawuri kenan. Kawai baba. Sai baba. Wala biya baba. Baba wannan jarmiya haka? Ba kwa ci yanzu ba kwa ci kenan a gidanku. Kun zo kuma rani. Baba. Baba. Eh baba bari. Kai kuma ba. Ana ta Allah ce baba. Na ta haka ce ta baba Buhari. Ana ta Allah ce.